أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. haka in Allah ya kiyaye ka gode mai, shi kuma wanda Allah ya jarrabta yi mashi addu'a don al'umma ya tunani haka za a samu a gama lafiya. Daga ƙarshe akwai wata gajerar kissa da ake faɗi, wani yunwa ta kama shi sai ya ga karya ta haihu, sai ya je yana tsotson nonanta. Wani ya shawo kwana ya gan shi, ya yi ta yawo da shi yana ɗaiɗaita shi, ba a je ko ina ba. wannan mai yaɗa wannan abu shi kuma wata rana sai yunwa ta kama shi, shi kuma sai ya ga jakka ta haihu, sai ya kama nonon ta ci gaba da sha. Kaga annabi ya yi gaskiya kenan, in ka aibanta mutum da mugun abu lalle ne abun zai dawo kanka. So muna nasiha ga yan uwa don Allah, duk wanda ya ga wani abu mara kyau ya yi addu'a ga wanda ya gani abun ya sama, shi kuma ya yi addu'a Allah ya tsare shi. Wannan ita ce hanya sahihiya wadda ke ba da mahita. Allah ya rufa mana asiri ya samu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam.